galiba na chubuyoka gana ka bofo cinka tenga a cika medario jingar kuna zai kano da video kuna kan medario zamba ce ka da hansi kana cinka medari da ngadi bin annabi sallallahu alaihi wasallam homu sai ka da boro jingal masu kan medari zai ce ka hansi cinka medari.